Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna daga tsirrai, yau ma muna ɗauke da sahihi wato gagarabadau maganin sanyi kowane iri ne. Kar da ku manta, a baya mun kawo muku ire-iren sanyi da ke cutar da ɗan adam, musamman mata da maza. Abinda muke magana ko da yaushe shine dole sai ana neman magani, domin ta haka ne kurum za a ke samun ingantacciyar lafiya, kuma sai an samu lafiya ne za a ke bauta Allah subhanahu wata'ala kamar yadda yake da bukata. Don haka mu kuma kullum a bincike muke wajen kawo muku magani da zai taimaka wajen inganta lafiyarku, musamman cutar nan da ta ƙaƙabi kowa ko ta addabi kowa, wato ciwon sanyi, wanda yake da matuƙar hatsari ga rayuwar bil'adama. Don haka sai ku gyara zama ku ji wannan maganin da muke ɗauke da shi a yau, kuma da zaran an ji sai ai ƙoƙarin taɓa mu a lambar wayar da muke sawa domin samun haɗaɗɗe, ko kuma mu gaya maka yadda za ka haɗa shi, ko kuma ka ɗauki bayananmu ka haɗa shi domin kai ma ka amfana har wani ma ya amfana. Kamar yadda kuka sani, sanyi yana da rikirkitattun al'amura kala-kala wanda yake da wuyar sha'ani wajen magani, amma idan aka samu sahihin magani to abu ne mai matuƙar sauƙi a rabu da shi har abada. Kamar yadda muke gaya muku a koda yaushe, ga mata koda yaushe sanyin nan yana haifar musu da matsaloli kala-kala. A cikin matsalolin akwai rashin haihuwa, akwai rikirkicewar al'ada ko kuma rashin ganin al'adar gaba ɗaya, akwai fitar farar ruwa daga gaban mace, akwai ƙuraje da suke fesowa mace a gabanta, ko kuma mace ta ji cewa tana jin ƙaiƙayi na babu gaira babu dalili a gabanta, ko kuma yayin da mai gida yake saduwar aure da ita ta ji yanayi mata matuƙar zafi, ko kuma ta ji maranta na yawan ɗaurewa, ko kuma idan al'ada ta zo mata tana matuƙar wahalar da ita tamkar ba za ta kai labari ba. Wannan duk ba wani abu bane face sirrin sanyi. Sanyin nan kar da mu manta, akwai sanyin fata wanda idan ya kama fata zai sa fata ya ta ƙaiƙayi. Haka zalika akwai sanyi na cikin tsoka wanda mutum zai dinga ji kamar ana tsitsira masa wani abu, ko kuma wani yana tafiya a cikin jikinsa. Haka zalika akwai sanyi wanda yake affecting jini. Haka zalika akwai sanyi na cikin ƙashi. Haka zalika akwai sanyi na cikin ɓargon ɗan adam. Sanyin nan kuma mataki-mataki ne. Wani lokaci yakan fara daga farin sanyi, sannan a hankali yana girma sai ya koma jan sanyi, wanda shine yake da matuƙar wahala wajen magani. Shi ko ga ɗa namiji, sanyin nan yana hana masa wato biyan buƙatun iyali kamar yadda Allah ya ɗaura masa. Akwai ƙanƙancewar gaba, shi ma haka zalika akwai ƙaiƙayin gaba. Bayan ƙaiƙayin gaba, wannan sanyin dai yana yawan sawa maza ciwon kai. Bayan ciwon kai akwai yawan kamuwa da zazzabi, akwai ƙaiƙayin jiki, akwai ka ji wani abu yana maka yawo a jiki, musamman idan ka fito daga wanka. Wannan duk ba sharrin wani abu bane, sharrin sanyi ne. Ba za ka iya samun dama da ikon biyan bukata ko sauke haƙƙin da ke kanka na iyalinka ba idan sanyi ya maka katutu. Don haka duk wanda yake da ɗaya daga cikin wannan matsalolin sai ya bi maganin nan da za mu faɗa ka'in da na'in. Wala Allah ya haɗa, wala Allah yana iya neman mu ko ina yake ya biya mu aiko masa da maganin domin ya amfani da shi. Don haka ku gyara zama, ga fa'idar maganin kamar haka. Dukkan wanda Allah ya bashi iko ya ji wannan bayani namu kuma yake so zai gwada wannan magani, to abu na farko da muke so ka samo shi ne ka samo kanamfari. Abu na biyu ka samo tafannuwa. Abu na uku kuma sai ka samu ɗanyen albasa.
Abu na 4 ka samu ɗanyen citta. Sai abu na 5 muna so ka samar da na'ana'a, wato wanda ake yin shayi da shi. Ganyen na'ana'a za ka samar da shi, shine cikon na 5, duk da ba mu kawo muku shi a nan ba. Idan ka haɗa wa'innan al'amura guri guda, to ba komai za ka yi ba, za ka samu tafarnuwanka ka ɓaye ta. Idan ka ɗaɗɗaye ta, za ka fitar da ita ka ajiye ta a gefe. Bayan ka ɗaure albasa ma ka ɓare shi ka fitar da gundarin albasar. Ita kanta tafarnuwa za ka ɓare ɓawon jikinta, wato ka fere shi. In ka fere shi za ka ɗaure ta. Haka zalika shi kanshi kanamfarin za ka samar da shi, sai ka haɗa su guri guda, ko ka zuba su a turmi ko ka samu blender da ake blending abu, ka sa kai blending ɗinsa, ko kuma ka sa a cikin turmi ka kirɓa shi ka daka, wato kamar jajjage, ya zama cewa ka jajjaga wannan abun gabaki ɗayansa. Idan ka samar da ka zazzaga wannan abun guda 4, na'ana'an ka za ka ajiye a gefe. Abin da za ka yi, ka samu katuwar tukunya, ka sa ruwa, ka tabbatar ruwan nan ya tafasa. Kafin nan sai ka sauke ruwan, sai ka samar da wani abu mai murfi kamar jarka lita 1 ko lita 2. Idan ka samar da wannan jarka, shikenan sai ka zuba abin da ka jajjaga, wato kanamfari da citta da albasa da kuma tafarnuwa, sai ka zuba su a cikin wannan jarka. Sai ka ɗauko wannan ruwa naka tafashashe, sai ka zuba a wannan jarka, ka tabbatar ka kusa cika ta. Idan ka yi haka, sai ka ɗauko na'ana'a, sai ka shi ma ka zuba a cikin wannan jarka. Kana zubawa ba tare da ka bari ya sha iska sosai ba. Sai ka samu murfi ko ka sa leda a bakin jarkar. Kafin nan ka ɗaura murfi, ka ɗaure wannan jarka ɗauri sosai. Sai ka samu gefe guda ka ajiye. Ba za ka kula wannan magani ba sai bayan kwana ɗaya, wato bayan awa 24. Da zaran awa 24 yayi, to magani ya haɗu. Sai ka ɗauko ka ringa tsiyayawa rabin kofi da safe kafin ka ci komai, ka sha rabin kofi da yamma kafin ka kwanta, sai ka sha rabin kofi. A yi wannan tsawon sati 1 babu fashi. Insha Allahu za a sha mamaki matuƙa, yadda za a kwarayar da sanyi tamkar ana zubar da majina. Sanyi zai fita daga jikinka. Abin sadaka ga wannan laƙani da muka baku, ayiwa Annabi alaihi wasalam salati.